الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد فيها شيئا. هكذا وما سكلوا للصواب وأن تشامل لك أفضل TV3 الشرين منا تارو مو gyara لكن السلام عليكم تعديل المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرين دا شين النصيحة فاونديشن ɗauki nauyin kawo mana wanda muke karatu littafin riyadul muhtasibin, wato dausayin masu umarni da kyakkyawa aiki su yi hani daga mummuna. Yau za mu karanta hadisi na 39 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari akan wanda yake dukan bayinsa ko kuma su yi mashi hidima. An abi مسعود البدري رضي الله عنه قال كنت أضرب غلاما لي بالصوت. أبي مسعود كيف وترانا أنا كسر شيء من دوكان وتباوانا تقول لا سمعت صوتا من خلفي سينجون صوتي تبايانا إلى شو اعلم أبا مسعود كسني يا أبا مسعود. لم أفهم الصوت من غضب سوى أنا بشين لك كي بنغاني ما صوت معي بس أنا نقول صوت معي قال فلما دنا مني منذ الله إذا تميمي توا ce lokacin da ya kusa da ni sosai idan huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi sai ne cewa manzo Allah ne. Fa idan huwa yaqul ashe cewa yana faɗa yana cewa i'lam ya aba mas'ud i'lam aba mas'ud saniya aba mas'ud ka saniya aba mas'ud. Qala fa alqaitu as-sawta min yadi saboda mun ya tamimi ta mashi cewa ka saniya aba mas'ud sai ce sai ne jefar da bulala a hannuna. Fa qala i'lam aba mas'ud anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha al-gulam. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi iko da mallaka a kan ka fiye da kai yadda kake da iko da mallakan wannan bawa. Yadda kake ganin kana da iko da mallaka a kan shi ya saba maka ya fusata ka kana dukan shi, to Allah ya fi iko da mallaka a kanka ba kuma kana saba mashi kuma ya kyale ka. Faqal qultu la adribu mamlukan ba'dahu abadan. Yace ya Rasulullah daga yau zan sake dukan wani bawa ba. A wani lafzi fa qultu ya rasul huwa hubul li wajhi Allah. Wani lafzi ce ya manzo Allah na yanta shi ya zama da saboda Allah. Fa qala ama law lam taf'al la fahatka an-nar. Shi amma da ba kai haka ba ka yanta shi shine salaman ka shine zaman lafiyarka da sai wuta ta shafi ka dai lashe wuta sai ya taba ka. Aw lamassatka an-nar ko kuma mai riwaya ce au kala rawi au lamasatkan na cewa sai wuta ta shafe ka. Ma musulmi da tuna hadisi. A cikin wannan hadisi akwai abin ruwa yin ihtisabi akan mai gida ko mai dukiya ko wanda ke da bayi ko wanda ke da yara akan yi kyawun mu'amala da su. Hadisi sun zo da yawa akan muhimmancin mu'amala da bawa ko kuma ɗan aiki, musamman aikinmu yanzu da ake ƴaƴa ne ba bayi ba ne ba su suka yi ba, yana maka aiki amma tsawa da duka wani Allah su ta'ala ya sauka. Kuma ya kamata musulmi da aka mishi wa'azi ko da shi gaggauta karɓa ya bi abin da aka ce domin shi ne tsiran shi da rahoton shi. A kiyaye zalunci ya tisabi akan zalunci da dukkan kalolin zalunci, musamman zaluncin da manya masu kuɗi masu ƙarfi suke wa masu wani ko talakawa. Dole ne ya tisabi mai hani daga mummuna aiki ya tsayu akan wannan aikin, ya tsaye ga cewa ba a yi haka ba. Ko da yaushe kaga ana zalunci kai kokari ka hana zalunci ka ɗauke zalunci. Musulmi ya amfani da maimaita kalmar i'lam aba mas'ud ba so ɗaya ba so biyu ba domin mutum ya sani, musamman idan yana cikin fushi wannan yana sa ya sauko ya saurari mutum. Tsoratarwa a cikin inkarin musulmi ya yi tsoratar da shi da wuta da azabar Allah, wanda ya sa al-mas'ud ya saduda ya miƙa al'amari har ya yanta wannan bawa. Hadisi na gaba kuma na ƙarshe a wannan darasi namu kuma shine na ƙarshe a wannan musabaka ta mai albarka shine hadisi na 40 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ihtisabi shi ma akan waɗanda suke nuna mu'amalan bayansu ko kuma suke tozarta su ko suke auna musu nau'o'a na zagi daban-daban saboda ganin cewa su masu ƙarfi ne su masu iko ne. An Abi Dharr radiyallahu anhu
qala inni sababtu rajulan fa'ayyartu bi ummi Abi Dharr yace na zagi ni ce ku ce mun yi wato musayan magana da zagi da wani fa'ayyartuhu bi ummihi sai na aibanta shi na zage shi da maman shi akan cewa maman shi ko baka ce ko wani abu kamar haka cewa ya ibn sauda dan bakar mace faqala nabi sallallahu alaihi wasallam aka kai mishi labari yazo labari ya isa mishi sun ce ya bata a ayyartahu bi ummi abada yanzu ka zage shi ka aibanta shi da mahaifiyar shi innaka mu'un fika jahiliya kai mutum ne dai har yanzu kana dabi'u na jahilai ikhwanukum khawalakum yan uwanku da suke muku aiki ai masu taimakon ku ne masu agaza muku ne ja'alahumullahu tahta aydikum Allah ya sanya su karkashin ku ne sasa su bayi kawai amma ba wai ana nufin ku azabtar da su ba amma kana akhuhu tahta yadi lokacin ka uwanka musulmi ya zama karkashin ka a matsayin bawa falyut'imuhu mimma ya'kul to ya ciyar da shi daga abin da yake ci wani yulbisu mimma yalbas ya bashi irin tufafin da yake sa shi ma ya sa kada ya bar shi a muzance sai kaya sun yi yaƙi sannan a bashi saboda ana ganin shi bawa ne wala tuklifuhum min ma yaglibuhum kada ku kallafa musu daga aiki abin da zai rinjaye su ya musu koyi wahala ta wahala tana wanki ta wahala tana shara tana mofi ba wanki kina cin kwance kina kallon TV kina chatting tunda ya aiki ce kina bata kuɗi yanzu an ga ce na kada ku dora musu aikin da yafi karfin su fa in kallaftu ku dora musu aikin da yake da yawa yafi karfin su fa inuwan ku taimaka musu ku tashi tare da su kuma ku yi aiki wa Bukhari da Muslim da lafzul Bukhari wannan shine kyakkyawan mu'amala da ya kamata a yi bayi manzo Allah sallallahu a wannan hadisin yayi tsananin lurawa da tsananta magana har cewa innaka mu'un fika jahiliya ga Abadhar duk da cewa Abadhar babban mutum ne mai falala mai daraja to mutane masu girma da daraja idan sun saba su ma akan yi musu wato inkari a nuna cewa ba su kyauta ba kuma wanda zai musu sai sa su ji cewa lalle ba su kyauta ba shi sa manzo Allah sallallahu shi sa wani hadisi yake cewa duk da shekaru ya Rasulullahi har yanzu ana cewa ina jahiliya manzo Allah ce kana jahiliya har yanzu tunda baka daina ayyaba mutum ba da muzanta shi da mahaifiyar shi domin duk abin da mutum bai da dama bai da hali wato bai da wani hannu a ciki to bai kamata mutum ka muzanta shi ba dan mutum ba fari ba ne ko don mutum ba balarabe ba ne ko ba bature ba ne ko gajere ne ko dogo ne ko yana da mummunan halitta duk wannan ba shi yau kanshi ba shi ma haka ya kan shi ko ya fito wata kabila ba shi ce a kai shi kabila ba ko ya fito wata ƙasa duk wannan mutum ba da kada damar ka sauke shi da shi kai ma ba ka da damar ka yi alfahari da shi don ba biya kai ba wani abu kai ba kawai ka tsinci kanka kenan abin da ba aikin ka bane bi yiwa kai alfahari da shi kai balarabe ne ko dan kai dan wani ne bai sai yi kai alfahari da shi shi sa musulun ce har alfahari da nasaba da dangantaka daga cikin al'amarin jahiliya sannan ce babu manci da ja da baki a musulunci saboda me ya nuna mana cewa ina abubuwan duk ba mun kai ba ni ne kenan ba haushi ba yawanci kan shi balarabe ba shi kan shi ba platani ba shi kan shi fari ko dogo ko gajere ko ya fitar da shi gidan suwa ba duka Allah yi haka idan mutum ya samu kan shi mummuna ko me ba shi mukan shi da haka su kan shi da wannan yana nuna cewa karancin hankali da rashin tunani domin kai da kai ba haka ba kai ma ba wani abu ka nema ba idan ya so ya zama kai ba za a iya ba kai ma idan ka so ka zama shi ba za ka iya ba su da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya yi tsananin inkari kuma wannan ya sa yin ihtisabi inkari da masu dukiya akan su kyautatawa da suke gabashin su bayi ko ƴaƴa ne masu aiki a cikinsu a tausaya musu a kula da halin da suke ciki a kula da iyalinsu su ma masu iyali ne da kake su koma gida su ma suna so su koma gida su fira da iyalansu su huta kada ka ɗora musu aikin da ba za su iya komawa ba su tafi a gajiye ba ruwanka idan sun biya maka bukata don cewa kuɗi kake ba su ka tausaya musu ka ji kansu gobe za su ƙara fitowa kwadago abincin da suka karɓa yau bai ce su ba don haka haka abinci da tufafi kai koyi su ma ka ba su mai kyau su kasance sun sa mai kyau shi ma kada a ɗora musu aikin da ba za su iya ba idan aka ɗora musu a taimaka musu haka daga cikin abin da ake so da mutasin kada ya wajen ihtisabi ka dinga nuna wariya
wato waɗanda suke abokanka da na kusa da kai su za ka yi umarni ka hana su kai musu faɗa, waɗanda kuma suke na nesa da kai waɗanda suke umarni kusa da kai afon za ka musu ba za ka lura da su za ka dinga rufa musu ba ka dinga nuna cewa sun kuskure, wanda suke nisa ko kuma talakawa da ba su da komai bayi da waye su ne za ka zo ka dinga komai nasiha ka tana karewa a kansu. Ya kamata nasiha ka ta ƙunshi kowa, ya kasance kowa ana mashi nasiha. Manzo Allah su sun mai ikari da ake ce tawbihi na nuna wato bai kyauta ba a ayyanta hu bi ilmi, yanzu sai ka dinga sukan shi ka zage shi da mahaifiyar shi, haka ya kamata a girman ka a ce ka yi haka. So irin inkarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Dharr kenan. Wa'annan hadisai guda biyu suna da matuƙar muhimmanci a zamantakewar mu, a 'yan kasuwar mu, mata masu gidaje, masu 'yan aiki da suke ɗaukar 'yan aiki. 'Yan aikin nan 'ya'ya ne ba bayi ba ne, sai ka ga cewa an ɗauke su cewa tunda sun zo bukata da lalura ta kowo su, sai sun zo sun nemi aiki, sai sun yi wanke-wanke, sai sun yi wanki, sai sun yi sharan gidan wani, suna ji da su ma suna da izzar su ta ɗan adam, amma za su yi saboda bukatuwarsu da haka domin su biya bukatar iyalansu, domin su ciyar da iyalansu. To ya kamata a ce ana tausaya musu. Kada ki ga cewa Allah ya kawo ta karkashin ki da haka komai ita za ta toilet kashin yara da wake ki zauna gefe kina ganin cewa ai tun da kuɗi kike biyan ta dole ta miki komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Har ki dinga jin cewa ai ba ɗaya kuke ba, ni ban mace to Allah ya baki kuɗi suna talaka, Allah zai iya bata kuɗi gobe nan ta zama ta fi kowa kuɗi idan Allah ya ga dama. Shi ma kana gani yana ƙarƙashin ka don kana ganin bai da kuɗi, yanzu me ka fi shi? Ai abin da ka fi shi kawai ya zo yana neman halaliyar sani ƙarƙashin ka. So bai kamata ka dinga mashi. Har wasu suke tambaya, wani bawan Allah ya ba da kuɗi ko kuma mai gida ya ba da kuɗi ya ce a ba aiki, kai sun mata yawa, na ga 10,000 fai bayan zan iya bata 2,000, ko kuma wani ya ba da zakka sun yawa zan iya ba da rage mata. To ita ba kai ka cancanta kenan ka ba a ba da kuɗin, ita bai ce wata cancanta a bata ba, saboda ana ganin ta ita 'yan aiki ce, 'yan ka aiki ce. Ko kuma yaronka a shago kullum cikin wahala da aiki kina gefe, shi bai da damin ya huta, da ya huta tsawa da faɗa da kaza, baka tunanin cewa shi ma jini ne da tsoka, yana buƙatar hutu yadda kake buƙatar ka sha hutu cikin AC cikin banka. So ya kamata su ma wani lokaci ina ma'aikatan ka ce ku zo yau ba a siyo juice ko a siyo kaza, su ga da mai gida sun zauna a teburi ɗaya sun ci abinci sun sha AC da yake sha, sannan su tashi za su koma cikin nishaɗi suna aikin nan suna so, saboda an mutunta su. Mutane aka ce mutum zai iya jurewa yunwa, juye wahala, amma zai juye ta tozarta ɗan adam ta kan shi ba, tozarta matsayin shi kamar cewa shi ba kowa bane kai wani ne, to mutum ba zai iya juye wannan ba. Su da haka mu yi hankali mu kiyayi wannan wato haƙƙin masu rauni, domin haƙƙin mai rauni Allah ne ke kwato mishi da haƙƙinsa. Wanda bai da kowa daga cewa bai da la hawla wala quwwata, ko bai da kowa ba abin da zai zuwa inda zai iya ɗaukar mishi haƙƙi, muna ganin cewa mun fi su muna daga hawa. Don Allah ya saka mutum ko director ko shugaba a wani ko principal ko malamin makaranta, ko ka dinga gallaza wanda suke kasanka, wannan ya saba koyarwa ta shari'a, ya saba tausayi na dan adam, kuma ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan su ne darussan mu na yau a cikin wannan hadisi guda biyu, wanda a duka a nan muka zo ƙarshen wannan karatun littafin Riyadul Muhtasibin, wanda yake ɗauke da hadisi 40. Mun bi su ɗaya bayan ɗaya, mun faɗi fa'idodin da ke cikin su, sannan mun yi tambayoyi domin mai sauraro ya ƙara riƙewa, ya ƙara fahimta, sannan kuma ya samu wata la'ada a cikin wannan musabaka. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya samu dace, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani shiri na daban a ƙarƙashin wannan gidan TV, ƙarƙashin wannan cibiya ta An-Nasiha Foundation. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar mu kuma